Jama'an wannan gari nawa ina muku sallama irin ta addinin musulunci. Hakika kun san cewa yau ko in ce 'yan kwanakin nan ina cikin alhini, baƙin ciki da kuma tashin hankali sakamakon rashin lafiyar ɗana Yarima. Ya samu rashin lafiya na kwakwalwa wanda halin yanzu maganan da nake gaya muku ko kun sani ba a san inda yake. Hakika wannan gari yana cikin tashin. Na samu labarin wani yaro a yammacin garin nan namu ya yi kama da Yarima. Yana da kyau a je a duba, domin haka na samu labari, ana zaton ma shi ne. Yara ku magana kun ga bakon mahaukaci, bakon mahaukaci wanda baya nuna hassala. Bakon mahaukaci yara cewa suke da ni, baiwar da rabbi ya yi mini suke so su yi kas da ni. Ita duniya kamar kwai ce sai kai a hankali. Yara ga aljanu na suna yi muku magiya. Bakon mahaukaci, ga bakon mahaukaci, bakon mahaukaci ne shi wanda baya hassala. Ku zamo manyan abokai na wasa miyo a tare. Aljanu suna nema na, 'yan gari suna nema na. Na zamo idanun kura mai sanya 'yan mazajin tsoro. Abokai ku nuna tsoro, ku yi min tambaya. Bakon mahaukaci, ga bakon mahaukaci, bakon mahaukaci ne shi wanda baya hassala. Mun zo gurin ka babban aboki na Yarima Ali, wanda ya yi maka asiri Allah zai masa horo. Babanka sun kashe shi, sarki wanda bai da tsoro. Mai martaba ya ce mana mu nemi Yarima mai nadawa. An yi mai asiri mijina ya haukace. Jakadiya ina so Yarima na gaishe ginshiki. Zance na gaskiya wannan babban bakin ciki ne. Dan Yarima ya kasance mai son taimakon mutane. Tafiyar Yarima ba tsammani wannan abin shiri ne. Zauna sarauniya, Allahu ki kai gare shi kuka.